Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jama'a wannan gida mai albarka barkamu da kasancewa a cikin wani sabon video. Kamar yadda kuke gani a kan bidiyon mu rubuta ne zafin gyara matsalar a rushin hawan wayar Android a jikin computer ku. Okay, kafin mu je da gabatar da bidiyon idan ka samu zuwa wannan tasha kada ka manta ka daina subscribe domin ka ba mu karfin gwiwa mu ci gaba da kawo abubuwa masu matukar amfani. Okay, to za mu je ga bidiyon kai tsaye. Abu na farko da yake bada wannan matsala shine rashin update din computer. Rashin update shine ke bada matsala to yani ake ana update din computer. To mutane da dama sun sani amma wasu kuma ba su sani ba wanda suke sabon zuwa a computer. To yanda zaka yi update din computer ka shine kai connecting din wifi a jikin computer taka idan kai connecting din wifi sorry sai ku dan jira kadan so wannan wifi ce bar mai connect sun tambaya mai password bar mai saka sai mun jira ta connect dole. Okay, tai connect to abu na farko da kamata kai shine sai ka je settings. So ni na amfani da Windows 11 ne kamar da kuke gani sai ta wannan gurin ga settings din nan ne. Okay, duk da computer din kusan ɗaya ne babu wani bambanci, bambancin dan kaɗan ne kuda ma akwai shi. So idan ka shigo a nan ne zaka ga wannan gurin update Windows update sai ka taba shi. Sai ka jira ganin ta cikin pro update. Sai mu jira bari mu ɗan yi stopping ɗin bidiyon domin kada ya ɗau dogon time. Okay, kamar yadda muke gani yanzu za ku ga abin da yake son update a cikin computer ya fito gani ina update da kanshi. So kamar kai da kake da matsalar USB za ka iske abubuwa da dama suna update to kamata ya ka basu su ƙara yi update sannan sai ka je ka sai ka yi restart din computer ka ta wannan hanyar anan kenan kun gani shutdown ko kuma rest sai ka taba a rest idan ta ƙara yin download din duka abubuwan da ta nuno maka. Okay, bayan ta kammala abin da kamata ka yi shine wannan icon din na window wannan gurin to ga fotonin na mouse sai ka danna wannan bangare idan ka tabbatar da ka saita mouse ɗinka akan wannan gurin sai ka taba wannan touch din bayan ka taba za ta bude maka settings kamar haka kamar da kake gani dai ga wani guri ne na kasa device manager sai ka danna. Okay, sai ka jira. So bayan ka jira za ta bude settings by full screen sai ka yi ƙasa duka wannan USB din kenan sai ka click akan shi. Bayan ka click akan shi sai ka update din kowane USB. So ya ne za ka kai update din su kai click idan ka click sai ka taba mouse din ka a wannan gefen idan ka taba mouse a gefe za ka wani guri ne ka sa update sai ka danna. Bayan ka danna za ta nuna maka search ga browsing my computer sai ka danna in ka danna wannan guri sai ka danna wannan zabin na ƙasa sai ka taba next ga yanan tana a update din drive din. Okay, bayan ta complete ta kare sai ka close sai ka update din na ƙasa gare shi ma sai ka dan jira kadan za ka computer ta dan dauki kadan haka saboda tana update din drivers na kan ita na kanta ne. Okay, bai makauci ta nuno mana wannan gurin. Okay, sai mu je ƙasa sai mu zaɓi wannan USB din na biyu shi ma sai mu sake yin update din shi kamar yadda muka update din wancan dukkan su ana so kai update din su ɗaya bayan ɗaya idan ka kammala sai kai connect din wayar ka ta Android idan ka ga bata yi ba sai ka yi ƙasa duka ka jawo ƙasa
wannan USB root din nan shi zaka yin update again. Update sai ka sake taba nan browsing my computer full drive sai ka sake taba wannan wurin ga nan kun gani ma da USB hub sai mai taba next kun gani. So insha Allah kana karewa ma insha Allah zaka nuna maka eh abin nan wayar ka ta hawo kun ga da yake muna da USB akan ta directly ma ta nuna mana USB ga nan akan ta. So haka ne za ku gyara wannan matsalar cikin sauki ba tare da kun yi formatting din window din ku ba. Okay, idan bidiyon ya birge ka kada ka manta ka danna like da subscribe. Nagode.